wallahi birnin ga kuna jin daɗi. Abubakari. Me haka dan fullo? To dan na faɗi gaskiya. To za ka dame ni? Abubakari dole in bararuga. Wallahi dole in bararuga in zo in ji daɗi. Gara ma zaman ka ruggan nan da ya fi ma. Abubakar, ki ya birni, ki kyariya can kyakkyawa. What? Fuka! Hey! Haye mi tèmi bá mi. Wallahi yau sina nemi yan birni. Kana iya neman yan birni? Ni? Kai da kake haka? Me nake? To ka je ka Wallahi gwada sina ka nemi gani. yan birni barka gani. Ka je ka gani. Barka gani. Ke. Lafiya malam. Ana sallama ko? Salamu alaikum. Fuka! Me kawo ka ne? Gaskiya ina son ki. Beni ka kalle ka sannan ka ce kana so na? I hate you. Yeah. Hey! Haye mi tèmi bá mi. Kai, fuka risa ta buɗe. Kai, wani in zo. Ina